Gatanan ku. Tatsuniyar gizo mai tallan gurasa a Makka. Gizo ne da ya ga wata yarinya mai suna Zinaru yana so ya aure ta, sai yarinya ta ce ba za ta auri kowa ba sai wanda ya je aikin hajji. Kuma ya sa haƙorin Makka sannan ya sayo mata zamzam jarka 100. Saboda shi take so ta dinga sha saboda albarkarsa har shekara ta zagayo. Gizo ya je kawai ya siyar da gonar gadonsa, ya sayar da tumaki da yake kiwo, ya sayar da gidan da yake ya gada a gun babansa a ƙauye, ya dawo birni zai biya Makka. Gizo yana zuwa sai aka kirga kuɗi, aka ga kuɗi zuwa Makka ya haɗa. Ba kuɗin dawowa gida ba, sai Gizo ya ce shi ya yarda su kai shi in ya je ya san yadda zai yi ya dawo a wani jirgin daban. Aka Gizo Makka ya yi aikin hajji ya gama, ya sayi haƙori ya sa, sai kuma batun dawowa gida shi kenan sai Gizo ya je ya nemi wani balarabe ya zama yaransa, yana kasawa Gizo gurasa yana zagayawa a cikin garin Makka yana sayarwa. Ana haka sai Zinaru da ƙawayenta kasancewa su ma sun je Makkan, sai suka gano Gizo yana tallan gurasa saboda ya samu kuɗin dawowa gida da kuɗin sayo Zinaru jarkokin zamzam 100. Sai Zinaru da ƙawayenta suka labe suka ɗauki Gizo a hoto yana tallan gurasa ba tare da ya sani ba. Sai masa hotuna sun kai 50 a boye amma shi bai sani ba. Bayan wata ɗaya da dawowar Zinaru da ƙawayenta gida, sai Gizo shi ma ya dawo da jarkoki sana zamzam 100, kuma ya sa haƙorin Makka sai dai ya yi baƙi ya rame sai kuma gashi kansa ya ƙoge duka ya zama tamkar sango saboda tallan gurasa. Gizo ya zo wajen Zinaru ya kawo mata zamzam 100 yana magana yana yage baki domin ta ga haƙorinsa, sai Zinaru ta ce Gizo ya daga kara mai kuma kayi baki ga kuma kanka ya yi sango. Sai Gizo ya ce aikin san ni tun da na je bana zuwa ko'ina domin cikin ɗakin Makka na koma na yi ta ibada, shi ya sa na yi baki na rame sannan sango ya fito min. Na Zinaru ta ce Allah ya ba mu ya taku. Gizo ya ce amin. Sai Zinaru ta sa aka shigo da jarkokin zamzam din duka cikin gida. Gizo ya gama hira sai tafi sai ta bashi hotuna ambulon, ta ce ga sakon kaje gida ka duba. Da daddare bayan Gizo ya yi sallar isha ya ci abinci, ya bude albalin hotuna domin ya gani. Yana fitowa da sai ya ga hotunansa yana tallan gurasa a Saudiya, sai nan take ya faɗi sumamme. Sai da safe farfado saboda kunya bai kuma koma wajen Zinaru ba, ya haƙura ya rabu da ita. Sai da ita kuma Zinaru da ƙawayenta tuni sun cika gari da zance, dole ta sa Gizo ya bar gari ya koma ƙauyensu, ya rungumi noma hannu biyu saboda surutun mutane. A halin yanzu ma an yi masa baiko da koki domin ita zai aura a watan Mauludi mai zuwa. Kurkus nan bera ba dan Gizo ba da sai in ce ne ƙarya. Da wannan tatsuniya menene kuka amfana da shi? Ku ajiye mana shi a cikin comment section. Muna godiya da kulawa da kuke bamu. Tashar Kafce tashar ku ce kuma zabin ku ce. Muna godiya da kulawa. Muna godiya.